kun san zaman yau da gobe sai Allah. Kun san zaman yau da gobe sai Allah. Sannu da aikin taya madar tejo. Kai wata rana ina cikin beni garba hamu ya wuce ya cikin mota sai na ji yan beni suna ta mamaki da wanga yaro ya cika ganganci ba ganganci bane wurin garba wannan halin rabe ne gidan bayika. Wannan halin rabe ne da dauka. Daga mu zaga mu kewaya yawo. Daga mu zaga mu kewaya yawo. Zama wuri ɗaya ba shi daɗa komai ba. Don kun gadowa wayan mu ragage ne. Mu tashi birni garin Abudalba, mu tashi birni mu dan Abudalma, mu tashi birni wajen Abudalma, yara mu zaga kaɗan a ɗan gamu. Nan daga birni kaɗe na garin Diko. Sai kuma dauran mu kwangarin Mamma. Irke iron ka zaure in ganshi. Mu sake zango mu kwana ɗan bata. Kuma daga nan sai Kano garin Dabo. Kan shiga motar gume da garin Muhammad. Kano mu zarce haɗe jami rahoton. Kan shiga jirgin kuro garin doki. Kuma daga nan sai bar na garin shehu. Sani motar dole inda la mido. Sannan mu komo Gombe mu dan huta. Kuma daga nan sai Bauchi ta ya komo. In shiga motar zata ta garin Bawa. Kuma daga nan sai Kaduna gwamna. In shiga motar Zazzau garin Mamma. Kuma daga nan sai Huntuwa Benin. Ko kun ga manza ga yaɗan banmu gashi mun ke wa yaɗan banmu zama wuri ɗai bai daɗa komai ba. Zama wuri ɗaya bai daɗa komai ba. Don kun ga dowa bayan ragage ne. Sannu habu garba ɗan gidan Audu.
a gaishe ka. Rana ya yi Abuja sannu da aiki baba a gaishe ka. Rana ya yi Abuja sannu da zanen